Ado. Shinkafa da dage. Maza. Ya ake ci ne? Ne. Wallahi normal ya ka da daga zariyan ki. Wallahi na da maza da ma ba ka lafka na ce Allah bari ta. Allah ne muna waya da kai. Je nan? Wallahi ban ji kana gaya min a inda za a yi bikin kuma gaba ɗaya ni ba ji nake sosai. Waya na za a daura wurin ne maza. Ba wani waje bane mai nisa nan Maiduguri ne. Me? Duguri. Yana kana ta abun nan ne. Gaskiya maza fa an samu matsala. Ai ba ni matsala, in dai kuɗin mota ne ka damu mota za a kawo furi. Nan bane ba wallahi. To me a ciki? Likita na hana ni tafiya kilomita. Kai da ba kafa za ka je ba? Wani irin ba kafa ko auren fari ban ba. Ga na kana jajja da ba.